A Najeriya likitocin da ke tiyatar zuciya 'yan kasar sun ce karancin cibiyoyin tiyatar zuciya na yin babbar barazana wajen ceto rayukan masu fama da cututtukan a daidai lokacin da adadin masu kamuwa da cutar ke kara hauhawa. Wannan ne ma yasa suka kara azama domin ganin an samu karin cibiyoyin musamman a yankin arewacin kasar inda yanzu haka babu tsayayyar cibiya da ke tiyatar zuciya akai-akai. Ga Muhammad Nasir da ci gaban rahoton daga jihar Sokoto. Bayanai daga likitocin da ke tiyatar zuciya 'yan Najeriya sun nuna cewa a cikin shekara ɗaya ana samun waɗanda ke kamuwa da cututtukan zuciya masu buƙatar tiyata da adadin su kan kai 50,000 zuwa 80,000, kuma waɗanda ake iya wa aiki a ƙasar adadin su bai wuce 200 ba. Hakan kan iya tilasta masu zarafi fita ƙasashen waje domin neman waraka, yayin da marasa hali kuwa sai dai su zira ido ganin yadda Allah zai yi da su, kamar Haruna Suleiman Idris wanda yaronsa ya kamu da ciwon zuciya. Yana wasa ne tare da 'yan uwansa sai ya faɗi. Da ya faɗi sai dinga shisheka yana ɗaukar numfashi ɗaya haka. To bayan kwana biyu sai ce to bari a zo da shi asibiti. To bayan mun zo ne aka yi gwaje-gwaje sai aka ce yana da kusuwa a cikin zuciya. Sai aka ce mun za a yi mai aiki kuma sai an fita da shi waje. Tiyatar zuciya dai a cewar shugaban sashen kula da fiɗar zuciya a asibitin koyarwa ta jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Dr. Abubakar Umar, aiki ne mai haɗarin gaske. Tiyata a zuciya ba Najeriya ba ko ina a cikin duniya ana buƙatar mutane waɗanda suka kware kwarai da gaske, kuma wannan ba aiki ne na mutum guda ba. Dole kowa ya kasance yana da nashi role da yake playing, kuma ya san nashi role da yake playing, kuma yana iya playing role din at anytime. Duba da yanayin da ake ciki a Najeriya dangane da cututtukan zuciya yasa likitocin zuciya 'yan ƙasa suka ɗauki matakin yin gangami domin faɗaɗa ayyukan na tiyatar zuciya, inda suka haɗu a asibitin koyarwa ta jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, inda har suka yi aiki ga marasa lafiya biyu cikin nasara kuma da rahusa. Dr. Obie Onapoya shine shugaban kungiyar likitocin masu fiɗar zuciya a Najeriya. High-end surgeries, complex surgeries like open heart surgeries stories that can be done in Nigeria. Aikin tiyata mai sarƙaƙiya a zuciya aiki ne da ake iya yi a Najeriya. Abin da ya tabbatar da hakan kuwa shine lokacin da aka shiga kulle saboda cutar corona, likitoci 'yan kasashen waje ba su shigowa Najeriya. Waɗannan asibitocin 'yan kalilan da ke gare mu a Najeriya sun ci gaba da yin aikin tiyatar zuciya. Akan hakan ne ma muka yanke shawarar cewa a wannan shekara za mu kokarta mu ga yadda za mu iya faɗaɗa cibiyoyin da ke yin wannan aikin. A arewa kacokan babu asibiti ɗaya da ke wannan aikin akai-akai, amma dai yanzu muna fatar asibitin Odot da zama ta farko a wannan aikin a arewa. Wannan matakin kan iya taimakawa wajen ceto rayukan masu fama da matsalolin ciwon zuciya, musamman marasa karfi, waɗanda akasari suka dogara ga samun shigowar likitoci 'yan kasashen waje da ke ayyukan jinƙai, kamar yadda likitocin ƙasar Morocco suka bayar da agaji a shekara ta 2019 da kuma wasu da suka zo daga ƙungiyar musulmi ta duniya a shekara ta 2021. Da irin wannan gangamin da likitocin ke yi na zagayawa suna gabatar da ayyukan tiyatar zuciya, sun ce muddin za a samu goyon baya yadda ya kamata daga hukuma, to za a samu nasarar ceto rayukan masu fama da cutar da kuma hana 'yan ƙasa kashe makudan kuɗaɗe wajen tsallakawa ƙasashen ƙetare don neman waraka daga cututtukan zuciya. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.